ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ranar litinin ruwan sama bai ba mu damar gabatar da muhadarar mu ta masallacin S19 ba. To ma ta sha'una illa an sha Allah. To ganin haka muka ce za mu gabatar da darasin a nan tun da ɗori ne akan darasin da muka gabatar satin da ya wuce. Satin da ya wuce mun yi darasi da muka yi mishi take da mu gudu tare mu tsira tare. Abinda darasin ya kunsa shine kowane musulmi ya kalli girman ni'imar musulunci da Allah ya mishi. Duk abin da Allah ya maka a rayuwa babu abin da kimarsa ya kai addini ya kai imani. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa inna Allah yu'ti dunya man yuhib wa man la yuhib. Allah yana ba da duniya ma wadda yake so da wadda baya so. Wala yu'ti dina illa liman ahabba. Amma Allah bayi ba da addini sai ma wadda yake so. Faman a'tahu Allahu ad-din faqad ahabba. Annabi ya ce duk wadda Allah ya mishi arzikin addini to ya nuna mishi kauna da soyayya iyaka. So kullum musulmi ya dinga duba ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi, ni'imar musulunci, ni'imar imani. Wannan shari'a da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana ba wani abu ya sa Allah ya shar'anta mana addini ba sai soyayya da ƙauna. Babu wani abu da za ka yi da sunan addini wadda Allah shi zai ci ribar wannan abu. Duk abin da ka yi, duk girman abun kai kake da riba, in ba ka yi ba kai kake da faduwa. Ya tabbata a cikin hadisul kudusi Allah ya ce ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika min mulki shay'a. Ya ku bayina, inda na farkonku da na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, a ɗauko lissafi tun daga annabi Adam alaihi salatu wasalam shine mutum na farko har zuwa na ƙarshe jariri wadda daga haihuwansa shi ba da a sake haihuwa ba sai tashin alkiyama, mutane da aljanu. Allah ya ce inda za ku daidaita akan zuciyar mafi fajircin cikinku, Allah ya ce haka ba zai rage ni da komai ba, ba zan cutu da komai ba. Allah ya ce ba wata matsala. Lau anna awwalakum wa akhirakum, ya ibadi, ya ce ya ku bayina, lau anna awwalakum wa akhirakum, inda na farkonku da na ƙarshenku, insakum wa jinnakum, mutanenku da aljanunku, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum,
kun zam a kan zuciyar mafi takawar cikinku, duk ku daidaita a kan zuciyar wadda ya fi kowa tsoron Allah cikinku. Allah ya ce ma za da zalika fi mulki shay'a, hakan ba zai ƙari mulki na da komai ba in ji banda Allah. Akwai wadda zai faɗi haka? Ko a gidanka baka isa ka ce da 'ya'yanka da iyalanka da su bi ka su ma da'a da kar su ma da'a duk ɗaya ba ne. Abinda waɗannan jimloli suke isar mana na saƙo shi fa Allah in ka lalace ne makanka. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha, in ahsantum li anfusikum wa in asa'tum fala. To Allah ya shar'anta mana addini ne domin jin kai da rahama da tausayi. Idan ka yi addini ka kyautata ma kanka, in ka ƙi yin addini ka cutar da kanka. Abu na biyu sai muka ambata cewa kafirai suna hasadar addinin nan, wadda kafirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kufaran. Allah ya ce wadda kafirun min ahlil kitabi, da yawa daga cikin ahlul kitabi Allah ya ce suna buri law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, ina da su mai da ku kafirai bayan imaninku. Kamar wani ne ya ce Allah saboda me ya ce hasadan min indi anfusihim, saboda hasadar da take ransu. Wani imanin kan yana hasadarsa. Mutumin kirki, kai mutumin kirki ne, kawai ke mutumiyar kirki ne, haka kawai tana jin haushinki ko yana jin haushinki. Allah ya ce hasadan min indi anfusihim. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi. To suna hasadar wannan ni'ima ta addini. Ka san ni'imar addini da imani ni'ima ne mafi girma da Allah ya maka. Na biyu ka san kafirai da munafukai suna hasadar wannan ni'imar. Burin su ka lalace, ka kafirce, ka zama irin su. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Allah ya ce suna burin da za ku kafirce yadda suka kafirce. Allah ya ce ku zam daidai da su. Allah ya ce wannan burinsu ne. To kai musulmi da kai imani, kai ahlus sunna da kake rike da sunna, ka san akwai masu hasadar wannan ni'imar. Darasinmu na yau mun mishi take da kyakkyawan ƙarshe, shine wannan ni'iman mu ci gaba da addu'a da roƙon Allah da dogewa har mu mutu a kai. Al'amarin addini, al'amarin rayuwa, annabi ya ce ba farkon ba ƙarshen. Innamal a'malu bil kawati, innamal a'malu bil kawati, innamal a'malu bil kawati. Ayyukan da muke yi, annabi ya ce ba farkon ba ƙarshen. Akan me da a cin maka, akan me da a cin maka. Duk yadda baya ta yi kyau, idan ƙarshe ya ɓaci asara ta zo. Duk yadda baya ya yi muni, idan ƙarshe ta yi kyau an dace. Innamal a'malu bil kawati. Wannan ni'ima da Allah ya mana na imani, wannan ni'ima da Allah ya mana na musulunci, na sunna, to mu doge mu samu istiqama, mu ci gaba da kuma roƙon Allah, Allah ya tabbatar da digadigan mu har ƙarshen rayuwar mu. To wannan shine riba. Domin akwai fitintinu da suke tasowa musulmai. Waɗansu sukan tafi da imaninsu, waɗansu sukan tafi da addininsu. Shi yasa
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam falidhalika fad'u wastaqim ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير. Allah ya ce falidhalika fad'u wastaqim kama umirta. Allah ya ce saboda haka kai da'awa fad'u wastaqim kuma ka tsaya car akan wannan hanya kama umirta kamar yadda aka umurce ka wala tattabi ahwa'ahum. Allah ya ce karka bi son zuciyarsu. Jama'a mun ji cikin ayoyin da muka karanta a satin da ya wuce, Allah ya maimaita ka kiyayi biye ma son zuciyar waɗanda suke rayuwa ba bisa shari'a ba. Allah ya ce falidhalika fad'u, saboda haka ka yi da'awa wastaqim kuma ka tsaya car akan addini da da'awarka kama umirta kamar yadda aka umurce ka wala tattabi ahwa'ahum. Allah ce karka bi soye-soyen zuciyansu. wa qul amantu bima anzalallahu min kitabin, ka ce nayi imani da duk abin da Allah ya saukar na littattafai da ya saukar wa manzanninsa. wa umirtu li a'dila bainakum, sannan an umurce ni na yi adalci a tsakaninku. Allahu rabbuna wa rabbukum, Allah shine ubangijina kuma shine ubangijinku. Lana a'maluna wa lakum a'malukum, ayyukana yana gare ni. Lana a'maluna, ayyukan mu yana gare mu da muka yi imani. Walakum a amalukum, kuma da kuka kafirce ayyukan kuna gare ku. Duk wanda ya aikata abin da ya aikata to sakamakon aikinsa shi ta shafa. Lana a amaluna walakum a amalukum, la hujjata bainana wa bainakum, ay la khusumata bainana wa bainakum. Allahu yajma'u bainana wa ilayhi al-masir. Duk nisan tafiya akwai ran da Allah zai hada tsakaninmu mu koma zuwa gare shi. To ana bukatan tsayuwan daka, wato duk lokacin da kake rayuwa a matsayinka na musulmi ka zam a farke, ko mutuwa karka yadda ta maka ɗauka a rabka ne, wato ka zam kana ankare da ita in ma za ta ɗauke ka. Kar sai ka rabkana ta zo ta ɗauke ka. Galibi wadda ake ɗaukansa a rabkana baya dacewa. Jama'a mun fahimta? Ka zama a kan tsayuwar daka bisa abin da ya shafi addininka da riko da addininka. Falidhalika fad'u wastaqim kama umirta, ka tsaya car kamar yadda aka umurce ka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa cikin hadisin Abu Huraira, al-Imam Muslim ya fidda hadisin. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace badiru bil a'mal fitanan ka qit'il laylil muslim, yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran, aw yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran, yabi'u dinahu bi aradin min ad-dunya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace badiru bil a'mal, ku yi gaugawa wajen aikata ayyukan alkhairi, ma'ana ku rike ayyukan alkhairi, ku yi gaugawa ku tsayu akan ayyukan alkhairi. Annabi sai ya ce fitanan ka qit'il laylil muslim, annabi ya ce ga waɗansu fitintinu sun taso kamar wani yankin dare mai duhu. Duk wadda fitinar ta iso kansa ko ya ɗaga hannunsa ba zai gani ba. Me zai ba da kariya wa mutum a lokacin waɗannan fitintinu? Annabi ya ce ka yi ƙoƙari ka yi makanka turke da ayyukan alkhairi, imani da ayyukan alkhairi, kafin waɗannan fitintinu su iso inda kai kake.
fitanan ka qit'il laylil muslim, annabi yace fitintunu ne kamar wani yankin dare mai duhu, yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran. Annabi yace idan fitintunun suka iso mutum zai wayi gari yana mumini, annabi yace za a yi marece da shi ya zama kafiri. Za a wayi gari yana mumini, ba fa musulmi kawai ba, yana mumini amma marece zai shigo, yamma zai shigo ya zama kafiri. Au yumsi mu'minan, annabi ya ce ko kuma za a yi marece da shi yana mumini fa mumini, wa yusbihu kafiran, amma zai wayi gari ya zama kafiri. Kamar wani ne ya tambayi annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce mishi to me zai faru a lokacin? Annabi ya ce ya bi'u dinahu bi ardin min ad-dunya, zai sai da addininsa ne da wani jin daɗin rayuwar duniya. Zai haƙura da addininsa, zai sai da addinin saboda jin daɗin rayuwar duniya, wani mata'i, wani abu da zai bijiro a rayuwar duniya. Wani yakan sai da addininsa ne a hidimar tsafe-tsafe. Duk wanda ya shiga hidimar tsafi, duk wanda ya shiga hidimar tsafi ya sai da lahirarsa, ya sai da lahirarsa. laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Duk wanda ya shiga harkar tsafe-tsafe, Allah ya ce a lahira ba shi da rabo ko kamar tafi daya. Ba shi da rabo, ba shi da rabo. Walaqad alimu laman ishtarahu, duk wanda ya fanshi harkan tsafi, harkar sihiri, ma lahu fil akhirati min khalaq, alahira ba shi da rabu. Sune ulaika alladhina ishtarawu al-adhaba bil maghfira. Wani yakan sai da addinin ne akan harkar siyasarsa, akan harkar siyasarsa. Wannan abun halaka ne, bata ne, taɓewa ne, ɗabi'a ce, halayya ce ta 'yan wuta. Ya yarda ya gamsu ya yi wannan abun ya rabu da addininsa. Wani akan harkar mata, wani akan harkar kuɗi, wani akan ga abubuwan nan da yawa. Annabi ya ce ya bi udinahu bi ardin min ad-dunya, zai sai da addinin ne saboda wani jin daɗin rayuwar duniya da za ta bijiro zuwa gare shi. Annabi ya ce to ku dage, ku tsaya akan imani, ku tsaya akan ayyukan alkhairi, ku tsaya akan imani, ku tsaya akan ayyukan alkhairi. Fitintinu, annabi ya ce suna nan suna tafi kamar yankin dare mai duhu. To kasantuwarka musulmi wadda ka yi imani da Allah, ka yi imani da ranar ƙarshe, kada ka samu dace da tsayuwa akan tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka yi godiya ma Allah, ka ci gaba da kuma tsayuwan daka akan wannan turbar, domin baka san ta ina ne shedan zai zo maka ba. Baka san ta ina ne shedan zai zo maka ba. Ita kuma rayuwa yadda muka faɗa ba farkon ba ƙarshen, ba farkon ba ƙarshen. Allah ya ba da misalsalu a cikin alkur'ani da yawa na waɗanda jarrabawa ta bijiro musu kuma suka ci jarrabawansu. Daga ciki akwai sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kana rayuwa kai musulmi ne, kai mumini ne, ka yi imani da Allah, rana ɗaya sai wata jarrabawa ta zo, sai wani al'amari ya bijiro. Idan baka samu tabbatuwa ba, to sai ya ja kafanka kuma shi kenan. Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu a suratul ma'ida, la yabluwannakumullahu bi shay'in min as-sayd. ليعلم الله من يخافه بالغيب ومن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. الله يتي يا أيها الذين آمنوا يا قوة أن سكي إيماني دا الله إن جاء الله لا يبلونكم الله بشيء من الصيد. الله زي جرب تشيكو دواني أبو نا أبن دي شافي فراوتا تناله aidikum wa rimahukum, hannayenku za su kai kan
abin farautar da Allah ya hane ku mashin ku zai kai gare su liya'lamillahu man yakafuhu bil gaibi don Allah ya ga wa yake tsoronsa tsakanin shi da Allah. Ba jarrabawa ta zo ba? Idan mutum ya shiga ihrami da niyyar aikin hajji ko umra an haramta mai farauta. Haka duk abin da ke abin farautar da ke cikin harami shi ma an haramta a farauce shi. To da yawa daga cikin sahabbai mafarauta ne. Allah sai ce to Allah zai kawo jarrabawa. Idan an shiga ihrami an fara labbaika Allahumma labbaika, barewa za ta zo har jikinka tana wucewa tana goganka. tanaluhu aidikum wa rimahukum, hannayenku zai kai jikin abin farauta, mashinku zai kai jikin abin farautar. In kuna so ku jefe shi da mashi za ku jefe shi. liya'lamillahu man yakafuhu bil ghaib. Allah ce jarrabawa ce, Allah ya game tsoron Allah tsakani da Allah. Ai wannan shine abin da yake faruwa a tsakanin mu. Mutum da kanshi zai tashi yana wa'azi abu kaza ba kyau, abu kaza ba kyau, shi ma sai ya koma gefe ya bude wayansa yana yin abin da yake wa'azi a kai. Jarrabawa ce ko ba jarrabawa ce? Jarrabawa ce. Jarrabawa ce. Abin da zai zama laifin to sai hannunka ya kai yanzu zai kai. Allah ya ga kai mai tsoron Allah ne na gaskiya ko kuma dama a baki ne tsoron Allah. In dukiya ce ta al'umma sai ka samu matsayin da hannunka zai je kan dukiyar al'umma, yadda ka sarrafa ta duka shi kenan. To anan sai Allah ya bayyanar da tsoron Allahnka. Ka ɗibi dukiyar al'umma ka yi hidima ma 'ya'yanka, ka ɗibi dukiyar al'umma ka yi hidima wa matarka, ka ɗibi dukiyar al'umma ka yi hidima wa abokanka, ka ɗibi dukiyar al'umma ka yi hidimar kanka, ita kuma al'ummar tana rayuwa hannu baka hannu ƙwarya. Ai ka bayyanar da kanka. Haka ne ko? To yana daga cikin abin da ke bijiro wa mu'mini, ka yi ƙoƙari ka samu tabbatuwa. Duk abin da zai taso ka san jarrabawa ce. Duk abin da zai taso ka san jarrabawa ne. A wayar nan abin da wani ke yi a wayarsa wadda zai tafi bayan gari ma ba zai yi abin da yake yi ba. Yawwa. To kaga ai daga kai sai ubangijinka. Daga kai sai ubangijinka. Allah ya ce musu to zan jarrabe ku da abin da ya shafi farauta. Dama za ta samu, dama za ta samu. Allah ce zan ga waye zai zan mai tsoron Allah. Dama dai ta samu, dama ta samu. To amma sai suka tsare dokokin Allah, ba wadda ya fada wannan tarko ta jarrabawa da aka mishi. Sun yi nasara ko ba su yi ba? A haka suka bar duniya. Ƙarshe ya yi kyau ko bai ba? Ya yi. Ƙarshe ya yi kyau. Ƙarshe ya yi kyau. Ƙarshe ya yi kyau. Allah sai ba da labarin wani malami kuma a can suratul a'raf, shi kuma da ƙarshe bai yi kyau ba. watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina. Allah ya ce ka labarta musu labarin wannan da muka bashi ayoyinmu. Allah da kansa ya ce mun bashi ayoyi. Fansalaka minha, Allah ce sai ya tubu daga cikin ayoyin, ya tubu daga cikin karatun. Wani karatun ne a bakinsa amma rigar ya cire ta ya aji. Fansalaka minha, Allah ce sai ya tubu daga cikin ayoyin da muka bashi. Fa atba'ahu shaytanu, bi ma'ana fa adrakahu shaytan. Allah ce shaytan sai ya attacking dinsa. Fa kana min al-gawin, sai ya zama daga cikin halaka ko tababbu.
walau shi'ina Allah ce inda mun so la rafa'nahu biha, da mun daga darajarsa da waɗannan ayoyi da muka bashi inda yayi aiki da su, walakinahu akhlada ila al-ardi ay mala warakana ila dunya. Allah ya ce amma wannan malamin duniya ce a gabansa. Shikenan inda aka ja kafansa kenan. Allah ya mishi baiwa na ilimi, ya bashi ayoyi, ya bashi hikima da sanin abinda Allah ya saukar, amma sai yasa duniya ita ce gaba gare shi. walakinahu aklada ila al-ardi wattaba'a hawahu, sai ta bin son zuciyarsa ga abinda shari'a ta zo da shi, amma abinda zuciyarsa ta raya mishi yake. Allah ya ce fa mathaluhu ka mathalil kalbi, rayuwarsa sai ta dawo kamar rayuwar kare. In tahmil alaihi yalhad, in kai dauki gare shi ka fafare shi zaka ga yana zaro harce yana lallagi, au tatruku yalhas. Allah ya ce in ka same shi a inuwa ma haka da ka samu yana ta zaro harce. Kaga rayuwa ba hutu, rayuwa ba hutu. To kaga wannan shi kuma ƙarshe ba ta yi kyau ba. Goma ta arziki Allah ya mishi a rayuwa, amma bin duniya da son zuciya sai ya sa ƙarshe sai ba ta yi kyau ba. Ƙarshe sai ba ta yi kyau ba. Ka duba waɗannan masihirta da Fir'auna ya gayyato domin su zo su ƙalubalanci annabi Musa alaihi salatu wassalam. Yana daga cikin kissa na tabbatuwa akan imani mai ban sha'awa da Allah ya bayar a Qur'ani. Lokacin da Allah ya aiki annabi Musa alaihi salatu wassalam ya je yayi wa'azi wa Fir'aun, annabi Musa alaihi salatu wassalam ya roki Allah ya hada shi da dan uwansa annabi Harun. Allah ya bashi izini ya annabtar da annabi Harun, ya ce su tafi su je su yi wa'azi wa Fir'auna, ya gaya mishi sakonnin da zai gaya wa Fir'auna. Lokacin da annabi Musa alaihi salatu wassalam ya je wa Fir'auna da sakon da Allah subhanahu wa ta'ala ya aike shi, sai ya tashi zai yaƙi annabi Musa alaihi salatu wassalam, saboda yana da mulki, saboda yana da dukiya, saboda yana da fadawa da jama'a wadda zai iya amfani da su wajen murƙushe abinda annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo da shi. Akwai lokacin da ya yunkura ya ce ku bar ni in kashe Musa, ya je ya kira Allah ya zo ya rama mishi. Wakala fir'aunu, fir'aunu ya ce zaruni aqtul Musa, ya ce ku bar ni in kashe Musa, wal yad'u rabba, ya je kira ubangijinsa. Suka ce ranka ya dade kai haƙuri, ya ce inni akafu an yubaddila dinakum, ina tsoro kar Musa ya zo ya canza muku addini akan wadda muke yi, au an yuzhira fil ardil fasad, ko ya baza barna a cikin Misra ya lalata al'amarin mutane. Ya ce abinda nake tsoro kenan. Kasan wannan tsiyan da yawan mutane sun dauka a baki, a yanzu ne aka fara wannan abun a siyasa. Dama yana nan, dama yana nan. To Fir'auna da ya karshe sai ya gayyaci annabi Musa. Bayan annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo ya isar mai da sako, ya faɗi duk abin da ya faɗa, ga tattaunawar doguwa a cikin suratul shu'ara. Da ƙarshe sai shawara da fadawansa makusantansa, ya ce wani mataki za mu ɗauka. Ƙalu arjih wa akhahu wa ba'ath fil madaini hashirin. فجمع السحرة لميقات يوم معلوم وقيل للناس هل أنتم مجتمعون لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين
ƙalu sai suka ce mishi arjih wa akahu, ka dakatar da shi da ɗan uwansa, karka bar su tafi. Wa arsil wa ba'as fil madaini hashirin, ka tura cikin manyan biranen Misira a je a yi maka gayyata da gangami, ya atuka bi kulli saharin alim, za a zo maka da duk wani matsafi ƙwararre, kawai a zo a kawo ƙarshen al'amarin annabi Musa. Jama'a kuna ji shawaran da suka bashi, suka ce karka bar shi ya tafi da shi da ɗan uwansa. Arji wa akahu wa ba'as a suratul arab wa arsil fil madaini hashirin, a tura in gayyata, ya atuka bi kulli saharin alim, za a zo da kowane gogaggen masihirci sai su haɗu su zo su kalubalance shi. Fajjumi as-saharatu limikati yawmin ma'lum, masihirta Allah ce sai aka haɗa masihirta daga ko'ina lungu da saƙo na ƙasar Misira, limikati yawmin ma'lum, saboda ranar da za a yi gaba da gaba da annabi Musa. Qala maw'idukum yawmu zinati wa an yuhshara an-nasu duha. To dama ran sallah aka sa, irin ranar biki, ranar da kowa hankalinsa na waje ɗaya kan abin da ake yi, ba haka ake ba? In sallah ta zo ai kowa na gida, wadda yake gari kaza ma ya dawo, wadda yake waje kaza ma ya dawo. Kala ya ce mau'idukum yawmu zina, a sanya ranar ado, ranar da ake haduwa, wa an yi sharan nasu duha, a hadu da hantsi. Fajumi as-saharatu limikati yawmin ma'lum. Shi yasa ita da'awa mai da'awa bai kamata ya ji tsoron kowace irin gayyata ba. Dukka duba alkur'ani, irin wannan atakin na masu karantarwa shi yake bayyanar da da'awa. In an ce ana neman ka a fada kaji, in an ce ana neman ka a kotu kaji, tafiyan ka fadar ko kotun shi zai dau hankalin mutane. Wani ma bai damu ya ji me kake ba, amma tun da za a kai ka fada yanzu zai ji me zaka ce, a ranar shi kuma zai yi imani. Ita gaskiya ba ta tsoron shiga ko ina, gaskiya ba ta tsoron shiga ko ina. Sai ya ce aje. فجمع السحرة لميقات يوم معلوم وكيل للناس هل أنتم مجتمعون. akace wa mutane za dai a haɗu kan a yi supporting waɗannan bokayen ko la'allana nattabi'u saharata in kanu humul galibin, za mu yi supporting su bokayen matukar su suka yi galaba. Ma'ana a wajen taron a yi gangami a haɗu. Yanzu ba haka ake ba, in za a yi taron kowane local government za a aika da motoci a zo a haɗu. Duk wannan tsohon policy ne. Haka ne babu wani shegantaka da wani zai zo ya ce zai yi. In ka karanci addini a ce wai baka ga wani da ya gabace shi akan wannan shegantakan ba. Haka kuma idan aikin alkhairi ne sai ka ga wanda yake gaba da shi. Wakila linnas, aka ce wa mutane hal antum mujtami'un, an haɗu ko? Ma'ana dai za a yi gangami. Yanzu ko mace za a fita wani guba akan tafi da supporters ba, saboda a je a yi ta ihu a gun a karfafa musu. To wai su ma masiyirtan za a tara musu wadda da su taimaka musu wajen karfafa musu gwiwa. La'allana nattabi'u saharata in kanu humul galibin, za mu yi supporting masiyirtan mu saboda su yi galaba ko kuma in sun yi galaba. Annabi Musa yana kallon su. Ai gaskiya ita kadai ma gayya ce, ita kadai ma gayya ce. Suka fito, so lokacin da suka iso, kafin a fita filin da za a ja dagar, sai suka ce suna so su ga Fir'auna. Su bokaye. فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كانوا نحن الغالبين كنا قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين. falamma ja as-saharatu, lokacin da bokayen suka iso Misira, kowa ya zo da abin da ya sani na tsafi, sai suka gana da Fir'auna. Qalu li Fir'auna, suka ce Fir'auna a inna lana la'ajaran in kunna nahnul galibin,
shin akwai kasonmu da za a bamu na dukiya ko kujerun gwamnati in mu muka yi nasara? Ƙala na'am, ya ce yanzu duk kujerun ana ta kasawa kukuna nan a zaune. Akwai wadda shi kadai za a ce za a bashi ministoci 5, akwai wadda za a ce za a bashi komishinoni kaza, akwai wadda za a ce za a bashi kaza. To yanzu wadda ya karanta Qur'ani har yana jira sai ya san me ake yi. Qalu li fir'auna, suka ce wa fir'auna, a inna lana la'ajaran in kunna nahnul galibin, muna da sakamako da lada in muka taimake ka aka yi galaba? Qala na'am, yace wa innakum idhal laminal muqarrabin, zan ba ku kujerun kusa da ni. Kuna daga cikin makusanta. Kun ji jingan da aka yi kafin a fara? Annabi Musa da Annabi Harun suna kallon su. Ai fada da addini fada da Allah ne. Akwai wadda zai iya? Fada da addini fada da Allah ne. Ba mu iya ba. To lokacin da aka fito filin da za a ja dagar, ga jama'a an taru, ga masihirta sun bayyana, ga fir'auna da su hamana da duk wani babban gwamnati ana zaune. Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. قال بل ألقوا فإذا حبالكم وعصيكم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى ولا يفلح الساحر حيث أتى. قالوا يا موسى، سكتي يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. سكتي كي ذاك فار بجي كول ناك كوم فار بجي نامو. قال سيتي موسى بل ألقوا كفار زبنابو. فإذا حبالهم وإسيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. sai ga igiyoyin da suka zuba da sandunan da suka zuba tarkacen kayan tsafe-tsafensu ana nuna ma annabi Musa abubuwan suna ta tafiya, suna ta canzawa, suna ta abubuwa daban-daban. fa'aujasa fi nafsihi kifatan Musa, annabi Musa sai ya ji tsoro a ransa, amma sai ya ɓoye, ya ce karfa wannan abun ya tafi da imanin mutane. Kulna la takaf, Allah ya ce mishi, muka ce mishi karka ji tsoro, innaka antal a'la, kai ne madaukaki, kai da kai nasara. falamma alqaw saharu a'yunan nasi wastarhabuhum wa ja'u bi sihrin azim. Allah ya ce lokacin da suka zuba kayan tsafe-tsafensu, saharu a ayyunan nan, sai suka sihirce idon mutane, suka ma mutane rufa ido, wastarhabuhum, suka girgiza mutane, suka ɗaga musu hankali, waja'u bi sihirin azim. Allah ya ce sun zo da babban sihiri. Allah sai ce ma annabi Musa la takaf innaka antal a'la. Lokacin da ya ga abubuwan suna ta tafiya, annaha tas'a, wannan igiyan ta tashi kamar macijiya za ta kai sara, wannan sandan ya tashi zai yi abu kaza. Allah ya ce mishi la takaf innaka antal a'la. sai ce mishi wa alki ma fi yaminika, jefar da abin da ke hannun damanka, ma'ana wa alki asak, Allah ce jefar da sandanka. Talqaf ma sana'u, za ta cinye ta lankwame duk abin da suka yi nan. Innama sana'u kaidu sahir, duk abin da suka yi nan kaidi ne da sharri irin na masihirta. Allah sai ce wala yuflihu sahiru haythu ata, masihirci baya nasara. Allah ce duk ta inda yazo, duk ta inda yazo.
wala yuflihu sahiru haisu ata. Allah ce masihirci baya nasara duk ta inda ya zo, duk ta inda ya biyo. Ya isa ya faɗa da gaskiya ne? Allah a suratul arabi ce fa idha hiya talqafu ma ya'fikun, sai gashi tana lankwame duk abin da suka yi, duk tarkacen tsafe-tsafen su duka sandar annabi Musa alaihi salatu wasalam ta haɗiye. Allah ce fa waqa alhaqu wa batala ma kanu ya'malun fa gulibu hunalika wa anqalabu sagirin. Allah ce gaskiya ta tabbata wa batala ma kanu ya'malun, duk abin da suka shirya na makirci da sharri na tsafi Allah ya ce ya ɓaci gashi kuma a gaban duniya. Fa gulibu hunalika wa anqalabu sagirin, aka yi galaba a kansu a wannan wajen. Allah ya ce sai ga su cikin kaskanci, ido ya rena fata, ana cikin kunya da jin kunya ga kuma a gaban duniya. Wala yuflihu sahiru haisu ata. Lokacin da suka ga kawai an yi galaba a kansu, duk kayan tsafe-tsafen su an lalata shi, sandar annabi Musa alaihi salatu wasalam duka ta haɗiye su. Dama in ya jefa sandan takan zama macijiya, duk ta haɗiye abin da suka zo da shi. Yanzu ba komai, a yi motsi ba motsi, a yi wani abu ba abin da da a yi, kuma ya riga ya sa an tara jama'a ta ko ta ina. Allah ce fa ulqiya saharatu sujjadan qalu amanna bi rabbi Musa wa Harun. Fa ulqiya saharatu sujjadan, waɗannan masihirta duka sai suka faɗi suka yi sujuda. Qalu suka ce amanna bi rabbi Haruna wa Musa, mun yi imani da ubangijin annabi Musa da Harun. A suratul araf fa ulqiya as-saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. Duka suka faɗi suka yi sujuda ga Allah subhanahu wa ta'ala, suka ce mun miƙa wuya ga Allah ubangijin talikai, don kar ma fir'auna ya ɗauka akwai wani dungu-dungu. Suka ce rabbi Musa wa Harun, mun yi imani da ubangijin annabi Musa da Haruna. Jama'a kun ji? To daga nan karatunmu zai tashi. Kala sai ya ce musu amantum lahu qabla an adhana lakum innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا. sake ayoyin nan. Qalu آمنا برب العالمين. qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Qala amantum lahu qabla an adhana lakum innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr fala uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wala usallibannakum fi juzu'in nakli wala ta'lamunna ayyuna ashaddu adhaban wa abqa. Qala قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات to kaji imani ko? فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا إنما تقضي هذه الحياة إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا إيه. ربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى. خير وأبقى. قال سيتي مسو آمنتم له قبل أن آذن لكم. فرعون يتي كواي بعد gaskiya da annabi Musa da Harun, kwayi imani da shi qabla an adhana lakum, kafin na baku izini. Amantum lahu qabla an adhana lakum, sai yace innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr.
ya ce na gane shi ne babban ku dama da yake koya muku sihiri. Su fa zuwa aka yi aka gayyato su. Jama'a muna fahimta? Ku dinga kallon ayoyin, kuna kallon yadda rayuwar al'ummar mu take. Karka yadda don kana wata tafiya, kowace tafiya ce ko ta ɗan siyasa ne, kaga wani abu da ba daidai ba ka ci gaba da bin ba daidan ba. Karka yadda kuma kaga wani abu daidai a wani gu a ce ba da ka bi daidan ba, ka je ka bi daidai. Kabarinku daban-daban da shi. Kala ya ce musu, amantum lahu qabla an adana lakum, kwa ba da gaskiya da shi tun kan na baku izini. Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr, yace na gano shine babban ku da dama yake koya muku sihiri. A can suratul araf kuma yace inna hadha lamakrun makartumuhu fil madinati litukhriju minha ahlaha fasawfa ta'lamun. Suna imani, ya ce musa ba wani ma ɓoye-ɓoye. Inna hadha la makrun makartumuhu fil madinati, ya ce haɗa baki kuka yi da annabi Musa da Harun don ku kunyata ne. Ya ce haɗin baki ne. Jama'a mun fahimta? Fasawfa ta'lamun, ya ce za ku ɗanɗani kuɗarku. Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr, sai yace fala uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin, yace wallahi zan sare hannayenku da kafafunku a sabe. In an sare hannun dama sai a sare kafan hagu, in an sare kafan hagu sai a sare hannun dama. Wala usallibannakum fi judu'in nakli, zan tsire ku akan itaciyar dabino. Wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abaka, da ku gane da ni da ubangijin Musa wa yafi tsananin azaba mai dorewa. Yace za ku gane. Kalu sai suka ce mishi lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinat wallazi fatarana, suka ce ba da mu sake saurara maka ba da mu sake fifita wani furuci ko aikinka ba, alama ja'ana min albayyinati, akan wannan dalilai da suka zo mana na hujjoji bayyananu daga ubangijinmu. Wallazi fatarana, ba za mu sake fifita ka akan ubangijinmu da ya kage halittar mu ba. Waɗansu malamai suka ce wallazi fatarana, suka ce mun rantse da ubangijin da ya halice mu. Fir'auna bara mu sake ka sauraron ka. Faqad ma anta qab, suka ce zartas da duk abin da zaka zartas. Karshe ta yi kyau ko ba ta yi ba? Ta yi. Kage da jarrabawan ta zo ko? Suka ce mishi faqadi ma anta qab, duk abinda da ka yi innama taqdi hadhihi alhayatid dunya, iya abinda zaka iya kararwa game da mu rayuwar duniya. In ka kashe mutum kuma zaka je lahira ka ce a mishi wani abu, iyakacin ta ai kenan. Alhaji Aliyu, duk ran da aka ce maka mutum yayi imani da Allah yana kan turba ta sunna, wallahi ko an kashe shi ruwa ta sha, wallahi ruwa ta sha. Ko an kashe shi a makare. Ai mutuwar asara ita ce mutuwa cikin kafirci, mutuwar asara ita ce mutuwa a cikin bid'a da sabon Allah. Amma mutuwa akan imani, shi ma wanda ya kashe kan yana nan tafi, yana nan tafi. A suratul a'raf ko a suratul shu'ara, kalu suka ce mishi la daira, قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا ربنا أفرغ علينا صبرا. أعرفكم ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا. لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون وما تنقم منا إلا أن آمنا الله أكبر. بآيات ربنا لما جاءتنا ربنا أفرغ علينا. kun je da bokaye suka koma ko? Kalu suka ce wa fir'auna la daira, suka ce mishi labai ba komai, faqadi ma anta qad, duk abinda zaka yi da mu kai. Suka ce mishi la daira, ba damuwa, inna ila rabbina munqalibun, ai gun Allah zaka mai da mu. Inna ila rabbina munqalibun, dama mu masu komawa ne zuwa ga Allah. Wanda ya kashe ka ya rage ma hanya,
wa ma tanqimu minna, suka ce kuma ba abin da yasa zaka mana wannan ukuba da cin zarafi illa an amanna bi ayati rabbina, sai don mun yi imani da ayoyin ubangijinmu. rabbana suka ce ya ubangiji afrik alaina sabaran, Allah ka saukar mana da haƙuri mu jure duk abin da zai mana ba tare da mun ɓata imaninmu ba. wa tawaffana muslimin, Allah ka karɓe mu musulmai. ƙarshe ta yi kyau ko ba ta yi ba? ka dage ƙarshe ya yi kyau, ka tsaya. Kar wata guguwa ta sha'awa, kar wata guguwa ta bidi'a, kar wata guguwa a rayuwa ta zo ta raba ka da addinin ga ƙarshe ya je ya ɓaci. ƙarshen su ya yi kyau ko bai ba? Abinda suka gaya mashi kenan. Ga wancan mutumi sarki da annabi ya bada labarinsa sanadiyar kissan ashabul ukhdud. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani sarki ne daga cikin sarakunan da suka gabata, yana da wani masihircinsa. Kasan illa man rahimallah, galibi masu mulki da yawa, masu mulki suna da matsafansu, sai waɗanda Allah ya ji kansu suna nan da bokayensu, masu musu duba, masu musu tsafe-tsafe, masu musu duk abin da suke musu. Annabi ya ce shi ma yana da masihircinsa. Lokacin da girma ya kama wannan masihircin, sai ya gaya ma shi mai sarautan, ya ce mishi ranka ya daɗe a nemi wani yaro mai basira mai fahimta a turo shi in fara koya mishi harkan nan na tsafe-tsafe, saboda in na mutu kar ya zama an rasa wadda zai ci gaba da wannan aiki. Shikenan aka nemi yaro mai basira, aka tantance, aka tura mishi. A hanyar da yaron yake tafiya koyan sihirin, to sai aka yi dace akwai wani mai ibada wadda yake tare da addini. Yaron sai yakan tsaya a gunsa, sai ya ɗan ji kalmominsa da bayanansa, sai ya wuce. Ƙarshe sai ya zama duk lokacin da zai tafi ko in zai dawo sai ya tsaya. Annabi ya ce har ta kai ma in ya tafi a makare wajen bokan sai ya buge shi, in zai dawo ne ya tsaya ya je gida a makare sai a buge shi. Sai wannan malami sai ya ce mishi in bokan ne ka makara a gunsa ka ce mishi ka tsaya aiki a gida ne, in a gida ne ka makara ka ce wannan bokan ne ya baka aiki. A haka ya yi ta ɗiban ilimi da tauhidi. Cikin taimakon Allah rana ɗaya ya fito zai tafi gida. Annabi ya ce sai ya samu wata dabba ta tsare hanya. Waɗansu suka ce zaki, waɗansu suka ce wata katuwar macijiya ta tsare hanya. Sai ya ɗauki dutse ya ce yau zan fahimci abinda bokan nan ke koya mini ko abinda malamin nan ke koya mini, wanne ne Allah ke tare da shi. Sai ya ce ya Allah, idan al'amarin malamin nan shi ne mafi soyuwa a gunka Allah, in na jefi dabban nan Allah ka kashe ta. Allah, in abinda wannan malami yake koyar da ni shine mafi soyuwa a gunka sama da abinda bokan nan ke koya mu, Allah, in na jefi dabban nan da wannan dutse Allah ka kashe ta. Kaga kenan in ba shi bane to ya batta da ranta. Yana jifanta sai ta faɗi ta mutu. Gaskiya ta bayyana ko? Mutane sai suka yi mamaki, wane sai aka fara zuwa gunsa. Duk wanda ya zo sai ya ce mishi ka yi imani da Allah, ya mishi bayani akan tauhidi, ya mishi bayani akan imani. In ya roki Allah sai matsalar mutum sai ta gushe. Makafi suka zo ya musu addu'a su warke, masu barsu su zo ya musu addu'a su warke, masu cututtuka su zo ya musu, kowa zai ce mishi Allah ke warkaswa. Annabi ya ce sai wani bafajin sarki, kasan in addini na tafiya haka yake yi, har ya shiga gidanka baka sani ba. Wani bafajin sarki sai ya ji labari, shi ma sai ya zo makaho ne. Ya ce mishi ni ma na zo ga abin da na zo maka da shi na dukiya, ka buɗe min ido. Na ya ce ai bani buɗe idon kowa, ni Allah nake roƙo ya buɗe idon mutum. In ka yi imani in maka addu'a, yi imani aka mishi addu'a, ido sai ya buɗe. Annabi ya ce sai ya tafi fada ya je zauna inda yake zama. Sarki na zuwa ya suka haɗa ido. Wani ya ce ya aka yi? Ya ce wallahi Allah ya buɗe min ido na. Allah ya ce iya. Akwai wani Allah bayan ni? Ya ce akwai Allah, ubangiji na ubangijinka. To idan shekara nawa yana zaune da kai baka buɗe mai ido baka ce kai ne Allah? Ya ce Allah ubangiji na ubangijinka. Ya ce ka gaya mun gaskiya ya aka yi. To lokacin da yaron ya koma ya gaya wa malamin, ya ce ayya ɗana,
ya ce ka kira ruwa, ya ce jarrabawa za ta zo, ya ce amma ka yi haƙuri, amma ni dai karka nuna ni. Aka ma bafajen nan duka a fada sai da ya nuna yaro, aka zo da yaron aka dinga azabtar da shi sai da ya nuna malamin, aka je aka ɗauko shi. Aka ce to kai dama ba an tura ka koyi sihiri ba, da ka gaya mana abun ne ya ci gaba. Ya ce wallahi babu wani sihiri, ai sihiri kafirci. Ubangiji ya musu bayani akan tauhidi, aka kama malamin da zarto, aka kashe, aka yanka shi, aka bara shi, aka kama bafajan. Duk wadda aka mai maganin ya yi imani, aka yi ta kashe su. Ƙarshe ya haɗa fadawansa da yaron, ya ce shi ma su je su kashe shi. Aka ɗauke shi aka tafi da shi kan dutse. Allah ya halakar da su akan dutsen ta hanyar girgiza, yaron ya dawo. Aka ɗauke shi aka tafi da shi ruwa, a je a nutsa shi, kwale-kwalen ta kife, ya dawo. Duk hanyar da za a bi a kashe shi gagara. Ya ce mishi ranka ya dade, idan fa kana so ka kashe ni, abu ɗaya da ka yi shine ka tara duk mutanen gari. Kun ji tara mutanen gari ko? Ba abin da Fir'auna ya ba kenan? Ya ce ka tara mutanen gari. Ya ce idan ka tara su, ka ɗauki kifiya ɗaya a cikin kwarina, ka sa a cikin bakata, idan ka harbe ni, in za ka harbe ni, ka ce bismillahi rabbil gulam, ka ce da sunan Allah ubangijin wannan yaro. Ya ce in haka kai za ka kashe ni. To da yake idonsa ya rufe, ya sa aka yi abin da yaron duka aka taru, ya ɗauki kifiyar, ya ce bismillahi rabbil gulam, aka harbe shi. Ana harbinsa, annabi ya ce kifiyan ta faɗa a nan ɗinsa, ya dafa wajen sai ya mutu. To mutane suna da labari dama, duk hanyar da za a bi a kashe shi bai yiwu ba. Yanzu gashi an ce an yi imani da ubangijinsa, da sunan ubangijinsa, ya mutu. Duka taron kawai sai aka fara amanna bi rabbil gulam, amanna bi rabbil, gari kawai sai aka rike da imani. Kaga nasarar ko? To haka Allah yake, haka Allah yake. Amanna bi rabbil gulam, amanna bi rabbil gulam. Sai yasa aka yi ta tona manyan ramuka, ana iza wuta. Sai ya ce duk wadda ya yi imani da yaron nan ya je fada, wani a kama shi a jefa shi. Annabi ya ce haka suka yi ta fadawa, haka aka yi ta jefa su. Annabi ya ce akwai wata mata da jaririn ta tana shayar da shi, ta zo bakin ramin za ta fada, kasan uwa, sai ta tsaya, damuwanta jaririn. Allah sai ya buɗe bakin jaririn, ya ce mama mu fada, innaki alal haq. Ya ce akan gaskiya kike. Ƙarshe ya kyau ko bai ba? Yayi. To kai kokari. Imani akwai jarrabawa ta fiskoki da dama. Wani jarrabawan irin wannan ne, za a yaƙe ka ne akan gaskiyar da kake kai, za a faɗace ka ne akan imaninka, za a faɗace ka ne akan yada addini, za a faɗace ka ne akan gaskiya. Wani jarrabawar za ta zo ta hanyar kuɗi ne, wani jarrabawar ta hanyar mata ne, wani jarrabawar. To ka yi ƙoƙari ka nemi taimakon Allah, ƙarshe ya yi kyau. Gata Allah ya maka gata, ni'ima Allah ya maka ni'ima. Tunda Allah ya yi ka musulmi mai imani, ya maka goma ta arziki. Tsayuwa akan imani da ayyukan alkhairi, tsayuwa da imani akan imani da ayyukan alkhairi shine abin da za ka ci gaba da neman taimakon Allah. Anas dan Malik yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yukfir an yaqula ya mukallibal qulub thabbit qalbi ala dinika. Yace yana daga cikin abinda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake yawaita maimaitawa shine ya mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyana akan addini. Sahabbai suka ce ya Rasulullah amanna bika wa bima ji'ita bihi fa hal takafu alaina. Kana yawan maimaita ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika, yana daga cikin abinda annabi bi furtawa a bakinsa.
suka ce mun lura wannan abun koya mana kake yi, mun yi imani da kai, mun yi imani da abin da ka zo da shi, fa hal takafu alaina, kana tsoro ne a kanmu, kana tsoron kar mu zo mu lalace ne daga baya? Kala na'am, annabi ce ina tsoro. Sai ce innal qalba baina usbu'aini min asabi'illah, zukatan bayi suna tsakanin yatsun Allah guda biyu ne, yuqallibuha kaifa yasha, Allah na juya ta yadda yake so. Idan sahabbai annabi zai ji musu tsoro, kaga min babu auna kai abin tsoro. Shi yasa duk abu malam, duk abu in ba daidai bane kai nesa da shi, in ba daidai bane kai nesa da shi. In abu ba daidai bane laifi ne, ka yi kokari ka jaye kanka ka nisance shi, don baka san yaushe za a zo a dauke ka ba. baka san yaushe za a dauke ka ba. Ajali ba wadda ake bashi ajalinsa a hannunsa, ba wadda ake bashi ajalinsa a hannunsa. To amma in ƙarshe ta yi kyau, to an zo duniya a sa'a, an koma a sa'a. To amma godiya ma Allah akan ni'imar addini shine aiki da addini, sannan kar ka zama yadda muka ambata a gafale a cikin rayuwa, ka sa wata sabga a gaba, idon ka ya rufe, har a ce wai akan wannan sabgan wai har ana sallah kana cikin wa'insu hidimominka. Akwai kazanta a ciki. A ce ka shiga wata harƙalla, wai harƙallan kana ji ana kiran sallah, kana ji an tada iƙama, amma wai kana ci gaba, wace riba da ka ci a ciki? Wace riba da ka ci? To irin wannan baka san yaushe ajali zai zo maka ba. Ko sallah da ka yi sallar a matsayin ita ce sallah ta ƙarshe a rayuwarka, kuma ka dinga tsoron kar mummunan aiki ya zama shine ƙarshe a rayuwarka, ka dinga tsoron haka a ranka. Yanzu nan dab da za mu shigo, wani matashi a nan a jikin mota yake cewa in na zo in yi tambihi don Allah akan matsalar masturbation, istimna'i, masifar ta addabe su kaza. Duk abinda za ka yi makanka ka dinga lissafi, kuma wannan lissafin wallahi ya zama lissafi mafi tsada a rayuwarka. Shine wannan abun in ka mutu kana yi ya da'i, ka dinga wannan tunanin. Kar ka yadda ka bata lokacinka, kar ka yadda ka mutu kana wannan abun, kar ka yadda ka mutu kana wannan abun. Ka daina tun kan lokaci ya kure maka. Ka daina ka shaye ka daina. Kar ka bari ka mutu kana yi, za ka yi nadama da ɗan da na sani wadda ba za ka samu wani hanyar gyara ba. Ka bari, ki bari. Kar ka yadda wani abu da ka san sabon Allah ne, ka tsaya a kan shi. Baka san wannan abun da ka yin karfa ya zama shine aikinka na ƙarshe a duniya. Baka tsoron haka? A ce sabon Allah ya zama shine aikin da aka rufe rayuwar duniyanka da shi? A ce ka zo duniya duk kayi abin da kai a duniya an gama, yau kuma da sabon Allah ka bar duniya shine aikin karshe? Ka yi kokari aikin alkhairi ya zama shine aikin karshe. Babu wani shekaru da a wannan shekarun ake mutuwa. Akan haifi yaro yau ya mutu, wani yakan yi kwana ɗaya ya mutu, wani sati ɗaya ya mutu, wani wata ɗaya ya mutu. Wannan kowa haka ya sani, haka yake tafi. So kar ka yadda da hankalinka, kana karatu, kana halartar wajen karatu, ka san illar sabon Allah, ka san tarkon da shaidan ke jefa wa mutum akan sabon Allah, ka bari ka yi ta kallon wannan abun, kana da ka gyara har al'amarin Allah zai cin maka. Allah ya samu dace, Allah ya muku albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.